Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da haka. Ya muna ɗauke da wani sabon fim mai suna da Dan Mayya da kamfanin Sultan. Wannan fim ne yana da kyau sosai, ga wanda bai kalle shi ba kenan ya kamata ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta yadda zai samu bayanai, ta yadda zai samu fina-finai cikin sauƙi insha Allah. Da wani bikon zan wannan shafin namu ka daure ka yi mana subscribe da alama ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Game da muku bayani, group ne na VIP kenan wanda za ka samu fina-finai na Indiya. A ranar da fina-finan mun ka sake su cikin group, a ranar za ka same su a ciki insha Allah. Ga duk wanda ke buƙatar shiga cikin filin group na Indiya Hausa sai da samun fina-finai sababbi da zarar fina-finan su fito a ranar sun ka fito a ranar za mu saka su a cikin group na VIP. Kamar da kuke gani wannan shine group mu na VIP kenan wanda muku bayani. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP kenan za ka biyan kuɗin ka ne sai a saka ka a cikin shi, wanda za ka samu duk wani sabon film da ya fita a ranar film ya fita a ranar za ka same shi a cikin group na VIP. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group, lambar mu ce za ka ɗauka ta WhatsApp sai kai wani magana ta WhatsApp kenan sai mu saka ka a cikin group, wanda duka wani sabon film a ranar da film ya fito a ranar za ka samu a cikin group na VIP wanda za ka biyan kuɗin ka. Kar ku manta ku mun subscribe da alama ƙararrawa insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga wannan group kenan lambar mu zai ɗauka ta WhatsApp ko kuma shiga group mu na Telegram wanda muke saka muku link din shi. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan za ka biyan kuɗin ka ne sai mu saka ka a cikin, wanda duk wani sabon film da ya fita daga kowane kamfani a ranar da film ya fito a ranar muke saka shi a cikin group na VIP. Kamar da kuka mun nuna muku wannan group mu kenan wanda za ku biyan kuɗin ku mu saka ku a cikin insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin group ko wace ƙasa ke insha Allah, idan ka taɓa ta wannan lamba ta Libya zan saka ka a cikin group na VIP kenan, wanda duk wani sabon film da ya fita za ka same ba tare da ka samu kullun sirrin ba. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan sai kai mun magana mu saka ka cikin group na VIP kenan, wanda duk wani sabon film da ya fita za ka samu a cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Duk wanda yake buƙatar shiga zai iya shiga cikin group na Telegram ko na WhatsApp insha Allah, sai mu masa da magana. Mun gode, sai mun ji.